mutumin da yake da'awar shi ba dan shi'a bane ai kun ji hirar da aka yi da shi a BBC Hausa Abdul Jabbar satin da ya gabata mun dan yi sokaci akan bayanansa sai ga shi muna jira ba na gaya muku zai karatu ba ya ce zai yi ai sai da yi wannan karatun sai da ya yi na bi karatun ina ga wajen minti ko 20 ne karatun akan abin da ya faru a Faransa na gaya muku zai yi maganganu a kai kuma ya yi kuma maganganun da ya yi kare ma ba zai ci ba domin ya ce abin da shugaban ƙasan Faransa ya faɗa kaɗan ne a cikin abin da yake cikin littafin ahlus sunna ma'ana abin da ke cikin littafin ahlus sunna ya fi muni sama da abin da shugaban ƙasan Faransa ya faɗa abin da ya faɗa ke sannan abin da ya kake faɗi wanda ya zama abin mamaki ya ce duniya da ake maganan cewa wai addinin musulunci na ci gaba ƙarya ne ba a shiga addinin musulunci yanzu wai an lalata musulunci yanzu ba a shiga ƙarya ne ƙarya yaudarar mutane ake yi wannan population na masu musulunta da ake nuna waɗannan turawa ne fa da kansu suke wannan abin ba wani musulmi ba ne amma sai ce ƙarya ne yaudaran ku ake cewa ana shiga musulunci yanzu ba wani shiga musulunci baya ci gaba kaga ya karyace wancan ayan da Allah ya ce wara aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja ya karyace wancan hadisin da annabi ya ce duniya ba za ta tashi ba sai musulunci ya tokara bangon gabas da yamma sai ya zama ba inda zaka shiga ba tare da akwai shi fa yana nan Kano fa dunkula a waje daya amma ya ce ƙarya ne ba a shiga musulunci kenan duk wanda aka nuno maka cewa ya shiga musulunci ko an cewa sun musulunta ƙarya ne shirin fin ne to tunda ba ta hannun shi ake musulunta ba zai yadda musulunci ba zai yadda da musuluncin shi ba ko kun fahimta tunda ba ta hannun shi ake musulunta ba zai yadda da musuluncin su ba da haka ba a shiga musulunci baya ci gaba baya yake ci to duk abin da baya ci gaba baya yake ci alama ne na gaskiya kenan abin da yake gaya mana kai tsaye addinin musulunci ba addinin gaskiya ba ne domin wancan abin da karatu jiya mun karanta a karatun sira cewa ga sarki kaisar ya kira abu safiya yana tambayansa game da addinin annabi lokacin da annabi ya aika masa da leta yana kiran sarki ya shiga addinin musulunci a cikin tambayan da yake ma abu safiyan ya ce wannan addinin da aka aiko wannan mutumin na garinku shine muhammadu addinin karuwa ake ko raguwa ake sai abu safiyan ya ce wallahi karuwa ake ya ce wannan ya ce yake nuna maka cewa addininsa gaskiya ne domin in dai addinin manzanni ne karuwa yake ba raguwa yake ba ya ce waɗanda suka shiga cikin tafita suke suna fita an sun shiga ce ba sa fita ya ce haka addinin gaskiya yake domin imani karuwa yake ba raguwa yake ba in mutum ya yi imani so wannan maganganun nashi duk wanda yake da hankali da sanin ya kamata zai san cewa wannan mutumin kamar ya taɓa akwai alamun taɓin kwakwalwa a tare da shi da kuma sunan shi yana mai ilimi ne mai sani ya kamata ne ka zo ka ɗauko hadisai ka ce ga abin da ake nufi duk duniya ba wanda ya fahimce ka wallahi ina gaya muku in dai irin nakadin da wannan mutum yake ma hadisan manzon Allah ne in ya juyo kan Qur'ani domin hatta Qur'anin ma fa Abdul Jabbar yana shakka akan ta yana shakkan cikan alqur'ani kaga wancan aqidar da ta shi'a cewa suna shakkan wa kuma ka je ka duba duk shubuhar da ya dauko da sunan addini ya dauko ta ne kafin ya fada yan shi'an ba ya fa san fada domin da abin da ya fada in naji nayi bincike akai sai ga kafin ya fada fa sun fada su ma ma'ana yana bin gurabinsu ne ma'ana yana jaddada abin da suka fada ne tunda su ba su iya ba shi ya iya kuma me zan fada muku hatsarinsa ya fi hatsarin zazzaki me yasa shi jazzaki da jahilci yake abinsa daba ne kawai ya sa a gaba amma shi wannan yana abin ne da ilimi to kuma ilimi akwai shubuha a ciki in ba ka yi hankali ba sai ya batar da kai kana kallonsa sai ka ga ya sa maka shubuha an yama akan abin da kake kai gaskiya ne kuwa to in ba malamai sun miƙe sun mushi tsayin daka ba na gaya muku wallahi za a samu matsala mai girma a ƙasar nan domin mutane yanzu nan na gaya maka ta social media din nan ne da'awa ke isa nan ne ake daukan akidu in ma sahiha in ma ghayr sahih domin ta nan ne in ana so a yaɗa sa abu ta nan ne za a ga an yada shi saboda haka in malamai ba su shiga social media nan an rikita mutanen nan ba to za ka sha mamakin abin da zai biya ba ka zo ka makale ka zo ka yi ta karatu ai shi yasa muke yanzu ga kayan aiki kuna gani so mun taba ne cikin abin da muke shiri akai Allah subhanahu wata'ala ka shirye da mu so saboda haka sai ce a tausaya a rika neman rahama ga matar manzon Allah
matan manzon Allah su ne matansa ko wa auladihi da 'ya'yan manzon Allah ko kun san cewa a cikin aqidar Shi'a ba su yadda cewa annabi yana da wasu 'ya'ya da yana da wata 'ya da ya wuce na Fatima ba da Al-Qasim su fa a wajen su annabi bai da wasu yara da ya wuce Fatima da Al-Qasim duk sauran 'ya'yan manzon Allah ba su yadda da su ba ko kaji suna magana wani 'ya na manzon Allah annabi yana da 'ya'ya nawa biyu ko yake da shi biyu yake da shi ba akwai Ibrahim yana daga cikin yansa Alkasim dama dan wane ne dan Khadija ne dan Khadija dan uwan na Fatima ne wasu da yawan su da banda wannan Alkasim din ba su yadda da wani ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba saboda me yasa saboda sayyidina Umar ya aure yar na Fatima kun fahimta sayyidina Umar ya aruwa da wannan abin ya zama aibi a wajen su bari su rushe ƴaƴan gaba dai su ce ba su yadda da su ba da a ce sayyidina Umar ya yi ruwa domin idan aka saka yadda cewa sayyidina Umar ya auri yar na Fadima ku bayanta to wa aibu ne a wajensu kuma aqida za ta rushe to bari su rushe ƴaƴan gabaki daya kamar da kaji suna rushe sahabban manzo Allah haka suke rushewa ƴaƴa radiyallahu anhum ajma'in da ƴaƴan manzon Allah da matansa haka nan matansa kaga matansa irin su Hafsa da Aisha wa'innan su ne abokan gaban 'yan shi'a har wani daga cikin 'yan shi'a yana faɗi ke cewa wai shi matashi ta gida uwarsa ta gida ta fi na Aisha mutunci so 1000 bayan matan da Allah ya ce wa azwajuhu me ummahatuhum matan manzo Allah iyayenku ne matan manzo Allah iyayenku ne banki maka baka ce akwai kusakure cikin rayuwarsu dama ai soyayyen adam ne sannan Allah bai dora musu isma ba ma'asumai bane suna yin daidai suna yin wa amma ba za ka taba hada alherinsu da sharrinsu ba alherinsu ya wuce sharrinsu kamar tazarar nisan ƙasa da ƙasa sama da ƙasa ne bari har ka samu abin suka a wajensu yasa Abdullahi Gondo yake cewa rijalillahi ansarur rasul huwa dirgam summa hum shibul mazaje ne su ne sahabban manzon Allah kuma ansarur rasul masu taimakon manzon Allah dare da rana huwa dirgam annabi zaki sun mahum shibulu sannan su kuma wa sauran sahabban kananan zaki